A dangane da maganganun da mutane suke yi a kan jaruman masana'antar Kannywood musamman ɓangaren mata, a ganin cewa suna shiga irin ta rashin ɗa'a a matsayinsu na masu koyar da tarbiyya. To menene ta inda ya kamata mu bi don wajen ganin cewa an samu gyara a matsayinmu na masu kallon su? Magana ce za ta gamshe su ko kuma dai akwai wani mataki da za mu ɗauka na gaggawa, ko kuma dai menene ma abin da yasa suke waɗannan shigogun na banza? A takaice waɗansu mutanen suna hange da ganin cewa shigar banza ta zama al'ada wajen jaruman masana'antar Kannywood. Shigar banza kuma ta zama abin da suke so a dangane da jaruman masana'antar Kannywood din mata. To menene makasudi da kuma dalilin abin da yasa waɗansu jaruman mata suke son yin shigar banza a matsayin su na waɗanda suke koyar da tarbiyya, kuma matsayin su na waɗanda ake ganin a wajen su a koya? Hakikanin gaskiya mutane da dama suna gani da kallon cewa ai jaruman masana'antar Kannywood din mata dukkanin wata wacce kaga ta samu kuɗi ko kuma tana irin wannan rayuwar, to hakika jaruma ce wacce maza suke ba da kuɗi, ba wai sana'ar fim ba. An daɗe ana wa'innan surukatai haɗe da ƙalubalanta su akan haka. Sai dai fa an ce kai shaida akan abin da ka gani kuma ka tabbatar, kai shaida akan abin da kake zato da kuma zargi. Sai dai waɗansu mutanen suna kai hakan da cewa ai ba zargi ba ne, abu ne wanda ya zama tabbatacce duba da yanayin yadda jaruman suke jin daɗin yin shigar banza, musamman yanayin irin wani style na ɗaukar hoto yanzu da ake fitarwa a jaruman na masana'antar Kannywood. Za a ga jaruma ta limshe ido ko kuma za a ga jaruma ta nuna kugunta ta buntsuro shi baya. Da irin waɗannan abubuwa ne waɗanda ake yi, irin waɗanda suke nunawa da cewa akwai fitsara a wajen jarumar kuma kamar tana tallan kanta ne. A haka mutane suke fassara su, waɗansu jaruman mata ba ko duka aka haɗa aka zama ɗaya ba. Sai dai ta wani fannin kuma ana fassara da cewa kawai suna yin haka ne don ɗaukar hankalin mutane duba da yanayin yadda aka hangi duniya ta karkace. Dole sai ka yi abu irin wanda za ka ɗau hankalin mutum. To menene abin da zai ɗau hankalin maza su je suna kalla ko kuma za a yi magana a kai? Su magana nan da za a yi akan abin da suka yi shine nan abin da yake ƙara ba su ɗaukaka. Kuma amma an san da cewa shigar mu da al'adar mu kwata-kwata ba irin wannan bace. To amma me yasa mutane mu kuma hankalin mu yafi karkata akan wacce ta shigar banzar? Za ga ana bibiyar hotunan ta shafukan Instagram da sauran shafuka waɗanda ake sakin hotuna. Kaga ana daɗa talo hoto, ana daɗe mai kallon tsib da tsanaki. Dan nan zuciyarka ka ji tana raya ma wasu abubuwa. Irin waɗannan abubuwan da zuciyarka take raya maka, hakika su ne abubuwa irin wanda Allah ya haramta akan su kuma asalin shigar banzar da suka yi. Abin da yake ba su ƙarfin gwiwa suna ci gaba da yi din ba za su bari ba. Abin da ya sa idan an kalla din babu dalilin da zai sa kuma kalla din kuma ka ci gaba da kallo kuma ka ce su za su daina. Daga lokacin da mai yin wasa ya rasa masu kallo, to hakikanin gaskiya yakan tattara wasan nan ya ajiye shi waje daya. Dama yana yi ne don yan kalla, musamman idan ka ɗau darasi da mai wasa da birin da yake zuwa unguwarku. Idan ya zo yana surutun yana hayaniyarsa babu wani wanda birin nan ya ɗau hankalinsa ya zo yana kallonsa, to hakikanin gaskiya za ga gobe ba zai dawo ba. Duba da yanayin ya zo ne don ya samu kuɗi ta siffar wannan wasan da yake kuma ya samu ɗaukaka da suna kuma a kalle shi. To meye abin da ya kamata mu mutane mu riƙa yi idan sun yi wa'annan shigogin banza? Mu daina nuna cewa mun damu da irin shigar banzar da suke, haka zalika mu daina nuna cewa muna kalla. Wannan ne zai ba da damar wajen ganin cewa sun koma shiga mai da'a. Ya kamata a ce idan aka yi shigar da'a ne zaka ji mun zo muna magana muna cewa Allah ya wance albarka, Allah ya wance albarka. Wannan shiga tabarakallahu fina wa fikum. Ita za mu yi liking, ita za mu yi comment. Amma shigar banza bai kamata mu mata liking mu mata comment ba. Wannan shine abin da yake ƙara ɗora jarumanmu mata akan tafarkin yin shigar banza. Duba da idan suka yi shigar banzar an fi musu comment kuma an fi musu lakin, ko da ko zagin su kai su sun san ka san da su kuma zaka kara masu suna ne. Idan ka zage su kafin ka gama zagin nasu wani zai masa addu'a. Kaga kenan akwai babban al'amari a dangane da abin da suke yi din, wanda ya kama da tasirin masu kalla na yau da kullum. Mu masu kalla na yau da kullum dole sai mun tsaftace kallon mu, haka zalika sai mun tsaftace furicin da zamu yi bayan mun kalla din, idan ya ga zame mana wajibi mu kalla. Duba da yanayin abu na celebrity kana cikin tafiya kawai zai faɗo ma. Maye naka idan ka kalla ka ja bakin ka kai shiru, ta yadda gaba su kuma za su ga ai idan duniya ma ba akan wanne ya karkata ba. A dan haka bari mu koma bangaren da aka fi so. Duk abin da aka fi so, abin da ya fi yayi za ga a Kannywood shi ake yayi. Ko da ko a cikin tsakanin su jaruman za ga idan ana yayin wani sun fi liƙewa a gindinsa, idan kuma aka ce ba a yayin wani to haƙiƙa fa wannan nan gwara kashi da shi. To akan haka kuma dole jama'ar gari sai kun gano menene lagon yan Kannywood din ba inda suke wannan shigogin na banza. Lagon su shine ku ne musu comment kuma ku ne musu liking.
wannan abin da za a bashi idan an shigar banza to hakika da an magance. Idan kuma ba za a bar shi ba to lalle babu shakka za su ci gaba da yin irin shigar da suka ga dama, ko kuma ba za ku iya hana su ba. Sai dai da yake babu yadda za a yi musanja maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta cewa in har ƙarshen duniya ya zo za ga ana yin wasu abubuwa waɗanda suke ɓatattu amma kuma su ne mutanenmu za su riƙa bibiya. To irin wannan ne, idan har ka san kana so ka faranta wa addinin kare kuma ka zama ɗaya daga cikin wanda yake mai bin umarni irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to kar ka kasance mai yi wa shaidan bauta, ka kasance mai yi wa Allah subhanahu wa bauta. Ma'ana dai wa'annan shigogunan na banza su daina burge ka daina bibiyar su kana nuna cewa su ne waɗanda suka yi daidai, kuma baka je ka yi wa wacce ta sha hijabi har ƙasa lakin ba kuma ka yi mata comment. Lallai babu shakka akwai gyara a dangane da yanayin tafi da rayuwarmu da muke. Idan muka ce za mu yi haka to fa za su gano cewa ba ta tasu muke ba, shigar banzarsu ba ta ita muke ba. A don haka dole za su daina ne ko ba sa so, kuma za su dawo abin da ake yayi. Abin da ake yayi shine sama da komai. To abin da ake yayin me zai hana ya kasance abin da addinin mu ya yarda da shi ne. Allah ya sa mu dace. Kuma su shigar banza bai kamata a ce sai an daina kallon ku, an daina muku comment da like za ku daina abin da kuke ba. Ya kamata ku san Allah ɗaya ne, tunda ku al'ummar musulmi ne, mutanen mu na Kannywood, kuma mu Hausawa ne, kuma addinin mu ya haramta mana wannan abu. Haka zalika harshen mu na Hausa ba shi da irin wannan tarbiyyar. Ku ci gaba da yi mana comment da like masu sauraron mu ne yau da kullum. Idan dai har wannan nasiha ta mu ta 'yan kallo da kuma tasu ta masu yi ta shige mu, to Allah Ubangiji ya sa mu ci gaba da gane kuskuren mu kuma mu ci gaba da gyarawa.